iya sumadi da rayuwar dukkanin ɗan adam ya ga Zainab ta nuna auren su an daura. Farko ne zan sanyo Allah shi ya yi ne, kana ya ce na yi wa sallah duka salati babban zona dan Abdullah sun do are da sabon sarki na Allah sannan Zainab ta nuna aure yau an daura. Aure daɗi Zainab amarya ƙaro yin ma zuke da karkawaye ka kama Zainab amarya na san ki akwai kyawun hali masu shirya gidan aure na ki sanalle Zainab amarya kan ki da baya ni zan yi tsarin jirgi baya da kan babu tamarya kalle auren kayo kowa ke zariya rika mana an goya da maza ba shi ya da mana gaban aure sai an yi raya abin ya da kowa ba shi ko bayyace ce komai ya ke aure. Maye ne yaron nan fa. Bisa kanka